very bad, very bad. Idan abu yayi muni sosai muna cewa very bad. A maimakon mu ta cewa very bad, ga wasu kalmomi da zamu yi amfani da su, kalma guda daya a maimakon kai ta sa very. Very bad zaka iya cewa awful, awful. Very small, abin yayi karami da yawa, zaka iya cewa tiny, tiny. Very funny, very funny, abin dariya sosai, zaka iya cewa hilarious, hilarious a kalma ɗaya kenan, hilarious. Very ugly, very ugly, idan abu yayi muni da yawa zaka iya cewa hideous, hideous. Ga mutanen da suke so su koyi magana da turanci ko kuma suke so su iya karatu da rubutun turanci ko karatu da rubutun hausa ko da baka taba zuwa makaranta ba, to muna da group da muke koyarwa a WhatsApp. Sannan kuma kudin shiga wannan group din 3,000 ne. Sannan kuma baka da matsala ko da baka online lokacin da za a sa bidiyo ne kamar yadda kake ganin wannan muke sawa, ta inda duk sannan ka online kawai inda kana cikin group zaka tara ansa. So idan kana bukata ga number mu nan sai ka dauka sai kai mana magana ta WhatsApp. Akwai ajin koyon magana da turanci, akwai ajin koyon karatu da rubutun turanci da koyon karatu da rubutun hausa. Ko da baka taba zuwa makaranta ba zaka iya shiga. Idan kuma ka iya karatu to zaka iya shiga ka koyi turanci, magana da turanci kai tsaye. Ga number mu nan akan screen. So amma idan ka tashi yin magana kai tsaye ka faɗa abin da ya kawo ka idan kana so a yi ma reply.